mai gida kika ce me? wajen makarantar yaran nan shine na tuna ma, domin makarantu kaf da kasan kusa da hutu, ka bani na kai musu dan Allah dan kar su yi kuka. Idan suka yi kukan sai ne ki bar ni na huta, da bani da ko sisi yanzu cuta ta corona, ki bar maganan nan ke marewa fitinar ki da dama. Barnam da kalamai tausa sana ta gurin ka na zauna, na ambaci kalmar soyayya a gare ka na nuna, habibi na mai kaunata ka dubi batuna, batun makarantar yaran nan ka tuna da amana, haba mana baban ai mana so ka karbi batuna, ka duba batun auren mu da kai akwai fa amana, da kai na kasance ko yaushe daɗi ko kuna, da zarar na maka labarin kuɗin makaranta sai ka ɗauki fishi kuma ka ɗaura a tawa zai bayar. ki bar ni na huta ke marewa fitinar ki da dama, da auren marwa na ce ni kan aikon da kuna ma, idan ka ji marwa tana magana to an zo gulma. Ki duba ƙasan nan ke marewa ki dinga ladama, tunanin marwa kaɗan ne shi san ba shi da girma, ki duba korona ƙasar nan ta bi ta kan al'umma, ni ba ni da naira ke marewa a ki dinga tunani, kuma ba ni da ko sisi yanzu ki dinga fahimta, maganar makarantar yaran nan ki taho mu kashe ta, ki duba gidan nan ke marewa ayi babu abinci, ki dinga tunani ke marewa ki cire ni a kunci, idan kika ce a'a marewa to zan yi saki uku ne MC. Abawa baba na ai mana wai me zafi, ka daina batun nan dan Allah kar ka sa na yi kuka, batun da kika na kudin makaranta shi yayi zafi, tunda kin san bani da ko sisi kike damuna, to amma ai daga haƙƙi ne akan ka mijina, ka bayar amma kai hakuri in taimaka zafi, ba za a yi yau haƙurin ba na ce ko za ki buge ni, lafazi mai kyau ke marewa ki tuna sadaka ne, me ka bida ne ban maka ba aka dinga tunani, kuɗin makarantar yaran nan cikon lissafi, ka tashi ka nemo sai ka fake a gida da corona ƙarya. wayo marewa ai zaki sa'o, furicin da kike mazamar wa ki duba, kin ja magana wai waye babba, tsiwa a gurin kimar wa ki kauce, Allah wadare na kai ya lalace farci na kaji kauce.